ai wannan kuskure ne. Ni kan faɗa ba dan alfahari ba, sai dai in ƙara nuna mutane su yarda da girman tauhidi, cewa dukkan waɗannan 'yan dubar fa da masu mulki suke jin tsoron su, masu kuɗi suke jin tsoron su, mata da maza suke jin tsoron su, billahi allazi la ilaha illa huwa ni ban jin tsoron su, dan na san shirme ne. Tsumma da ke kan juji wallahi ya fi abin tsoro, kila akwai kunama a ciki, amma su ɗin shirme ne. Faki duni jami'an sun malatun. Boka ba shi da ikon ya baka, ba shi da ikon ya hana ka. Allah komai a wajen Allah bi ajalin musamma, yana da ajalinsa abin ambato. Ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da nema da kokari, ajalinka na zuwa lokacin da Allah ya kaddara maka zaka samu kuma zaka samu. Ka yi tawakkali, ka rike Allah, karka bari wani abu ya sanya maka shakka a cikin yaƙininka da cewar Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, Allah shine mai amsa addu'a, kuma Allah zai amsa addu'a. Likey